Ilimi da hali shine sanin ilimi ingantacce. Mu tashi matasa mi ilimi a gare mu wadace. Domin jahilci ciwo ne a gare mu larura ce. Ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Mu tashi mu nemi ilimi. Ilimi a rayuwa ku shi ne gaba. Malamai ku za ku zama ja gaba. Gwamnati ku za ku shiga gaba. Ku ɗalibai mu za mu tattake wajen neman saniyo hange. Mu tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi. Kar mu sa wasa zama jarumi. Jamila Abdullahi Macika tare da Kamilu Saminu Zawaciki ne a cikin wani sabon shirin na ilimi zamantakewa kashi na 22. Da matasa sannunku da jimirin sauraronmu da kasancewa da mu a kowane mako domin jin irin shawarwarin da muke kawo muku musamman ma akan tashin neman ilimi da kuma kama sana'o'i domin hakan zai bada dama ta yin tunani mai kyau kuma mu kauracewa shawarar ɓata gari da kuma bara gurbi miyagun abokai masu kai mu ramin hallaka. To a wannan mako ma insha Allah za mu karanto sakonninku kafin mu shiga kuma cikin gundarin shirin sai ku biyo mu. Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Madalla, sakon na farko cewa yake ilimi zamantakewa. Alhamdulillah muna jin daɗin wannan shiri wallahi daga Abdul Biza. Assalamu alaikum, wannan shiri yayi daɗi. Allah ya taimaka daga Mujahid gurin gawa. Salam ya kokari, Allah ya taimaka. Ina so na zama abocin wannan shiri na ilimi zamantakewa ya zan yi. To ai tun ka riga ka zamanto abocin wannan shiri domin ga shaka kuma da sako. Kuma ka cigaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryen da suke zuwa muku a kowace ranar Asabar. Wani sako ta yake assalamu alaikum, sunana Zainab. Na ji an faɗi wannan shirin ilimi zamantakewa a gidan rediyo. Shi yasa ni ma ɗauki lamba ɗin domin na aiko da sakonni na. Saboda haka ina godiya da fatan kuma Allah ya karawa masu shirya wannan shiri basira da kuma hazaka. Salam daga Anas Muhammad Kurna Asabe da karamar hukumar Dala jihar Kano da yake cewa ko da me aka tattaunawa a cikin wannan shiri to Malam Anas in kana tare da mu. Shi dai wannan shiri na ilimi zamantakewa an tsara shi ne akan manufofi guda uku. Na farko dai muhimmancin neman ilimi da kuma gujewa miyagun abokai sannan kuma a kama sana'a. Salam, ina murna da samun wannan shafi na ilimi zamantakewa daga Abdulhadi Manzo Daura amma wanda yake zaune a jihar Kano. To kaɗan kenan ka ci sakon da kuka aiko mana ta shafin WhatsApp. Insha Allah a makon gobe za mu ci gaba da muku sakonninku na kowane shafi da kuke aiko mana a shafukan sada zumuncin da muke bayarwa a cikin shirin ilimi zamantakewa. To Jamila, yanzu kuma sai ga cikin gundarin shirin kai tsaye ko? Haka ne Kamilu, a shirin mu na yau na ilimi zamantakewa ya kamata mu tattauna akan sanin muhimmancin kai yara makarantar sakandare na ilimin kimiyya da fasaha. Tabbas Jamila, hakan ko ya dace. Domin ilimin kimiyya da fasaha yana da matukar muhimmanci a gurin matasa musamman ma 'yan makarantun sakandare kuma a dukkanin jihohin ƙasar Najeriya akwai irin waɗannan makarantu na kimiyya da fasaha. Yana da kyau iyaye mu kai yaranmu cikin waɗannan makarantu domin sa da muhimmanci inda yaran suke koyar sana'a kuma sun gama makarantun za su fito su rinka dogaro da kansu. Kaga sun shiga cikin jami'a ba sa buƙatar taimakon iyayensu ta fuskar kuɗin kashewa ko kuma biyan kuɗin makaranta. Ilimin kimiyya a rayuwa, ilimin fasaha a rayuwa, ilimin gizagizan rayuwa, ilimin shugabanci a rayuwa, ilimin noma a rayuwa, ilimin ma'amala a rayuwa, ilimin siyasar rayuwa, ilimin bin doka a rayuwa, shi ya kamata a rayuwa. In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka zuriyarka, kuma za ka kiyaye shawarar baragwar bisa afakaka. A halin yanzu yara sukan iya samun damar shiga makarantar kimiyya da fasaha tun kan matakin karamar sakandare wato junior secondary school yadda ɗaliban ke zana jarrabawa a lokacin da suke aji 6 na makarantunsu na firamare. To ya da kyau iyaye mu kallon irin hazaƙar yaranmu shin wanda suka fi fahimta domin ɗora su akan wannan layi su yi karatu a kai. Makarantun kimiyya da fasaha na taka rawar gani sosai gurin horar da matasa. Misali bari mu fara da makarantar fasaha wato technical college. A cikin wannan makaranta akwai sana'o'i daban-daban da ake karantar da yara
Bari mu ɗauki misalin sana'ar kafintiri wato haka kafinta da kuma sana'ar weldarin wato ta yin walda da kuma sana'ar plumbing wato aikin gyaran ruwa da kuma shirya famfuna da kuma shirya pipe na banɗaki da makamantansu da kuma sana'ar kirkire-kirkire da kuma samar da wasu abubuwa masu alaka da kayan da injina suke amfani da su wato mechanical engineering. Sana'ar kafintiri wannan sana'a ce da ake koya a kwalejin fasaha a ko ina a faɗin Najeriya, kuma wannan sana'a ana koyawa yara yadda ake yin rufin gida da haɗa kujeru. To kawo ko idan yaro ya je koyi wannan a cikin shekaru 3 ko shekaru 6 ya zama cikakken kafinta wanda iya aiki a fanni daban-daban. Shi da kansa zai iya samawa kansa aiki ta hanyar samar da kamfani na kera kujeru na katako. Sanin kowa ne babu bikin da za a yi ba a sai kujeru ba sai jefi in ku haka ne in ya samar da kamfanin yin kujerun katako ba ma shi kansa ba har iyayensa ɗauki nauyinsu. Kana kuma a fannin kafinta akwai masu yin rufi ba ake kiransu carpenters wanda aikinsu shine yin rufin wato rufe gidaje da kwanuka iri daban-daban, kuma kwanukan nan sun kasu gida-gida. Akwai masu cin wuta, akwai kuma da ba sa konewa ko da an yi gobara. In muka duba a cikin biranenmu za mu ga tsare-tsaren rufi ya canja sabanin na da. Me ya kawo wannan canji? Ilimin fasaha ne da suke koya a makarantun kimiyya da fasaha musamman ma kwalejin fasahar. Hakan ya ba su damar kirkiro yin rufi iri daban-daban wanda suke ba mu sha'awa a halin yanzu a duniya. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ake karanta a ilimin kafintiri da ake koyarwa a makarantun fasaha. Baka dauka ba ilimi zamantakewa kuma shine dacewa. In ba ilimi ba dan adam ba za ya ji daɗi ba. Ita ma sana'ar walda ta taka rawar gani a gurin bunƙasa ci gaban matasa musamman ma 'yan sakandare. A makarantun fasaha na koyar da wannan aiki na walda yadda ake koya musu yadda ake yin kujeru na karfe da kuma gadon karfe da ƙofofi da manya-manyan gareji wanda hakan ke taimakawa domin da da kansu kawo koda su tafi jami'a ba sa buƙatar taimakon wani sai Allah. Haka a makarantun fasaha ana koyar da yara ilimin gyaran ruwa da kuma haɗa pipe na ruwa ɗin wato abin da ake kira da plumbing engineering. A cikin wannan ilimi na plumbing engineering ana koyar da yara ina ake gyaran ruwa ta za su yi amfani da chemical iri daban-daban domin tsaftace ruwan sha. Kana kuma ba nan aka tsaya ba, ana koya musu ayyuka na haɗa pipe musamman ma a gidajenmu. Sanin kowa ne dukkanin banɗaki ana haɗa masa wayarin ɗin ruwa da kuma wayarin ɗin kayayyakin da ake amfani da su domin yin tsuguno. Duk wannan a ilimin plumbing ake koyawa yara a makarantun fasaha. Don haka idan yara suka samu damar halartar makarantun fasaha za su koyi wannan sana'a ta plumbing wanda a nan gaba za su zama manya-manyan injiniyoyin ruwan sha a yankunan da suke. Bugu da ƙari a makarantun fasaha ana horar da yara ilimin injiniyanci na aikin wutar lantarki wato electrical engineering. Ta cikin wannan ilimi ne yara suke karantar yadda ake shirya wayoyi a cikin gidaje wato wayarin, kuma wayarin ɗin nan da ya kasu gida-gida. Amma wanda aka fi sani su ne kala biyu, wanda ake yi a jikin bango kai tsaye da kuma ake sakawa a cikin pipe abu ne wato conduit da kuma surface wiring. Waɗannan hanyoyi ana koyara ne tun daga matakin farko suka shiga makarantun fasaha, kuma kafin shekaru 6 su kare musu ko 3 da suka shiga za su yi wato matakin junior zuwa senior, ko kuma wanda ya fara kan matakin senior wato daga aji 3 karshe zai kware sosai a fannin yin wayarin. To kawo ko idan yaro ya samu wannan fasaha ta yin wayarin din wutar lantarki daga ya fito daga makarantar kafin shigarsa jami'a zai samu wa kansa aikin yi har ma ya koya wasu wanda ba su samu damar halarta wata makaranta ta fasaha ba. Don haka yana da kyau iyaye rinka kokarin kai yaran makarantun kwalejojin ilimin fasaha. To kada in cika ku da dogon surutu ko bayani, bari kuma haɗa ku da abokiyar aiki Jamila Abdullahi mai cika domin ci gaba da kawo muku wasu sassan da ake karanta a makarantun fasaha. Jamila gare ki. To Jamila, ko akwai wani fanni da ake koyar da yara a makarantun fasaha bayan waɗannan ayyana a baya? Haka ne Kamilu, akwai fannin da ake koya wa yara yadda za su dogara da kansu da kuma yadda za su yi aikin gyaran motoci da injina na ma'aikatu wato mechanical engineering. Kuma a cikin wannan ilimi yara kan samu damar koyon kirkirar wani bangarori na mota ko na injinan masana'antu wato spare parts. Sannan kuma bugu da ƙari akwai fannin da ake koya ma yara gyaran TV da rediyo wato RTV, wanda a cikinsa ne yara ke samun ilimin koyon gyaran TV, rediyo, kwamfuta, electric cooker,
fanka da kuma dutsen guga. Ba ma'anan ya tsaya ba, duk wani abu da ya shafi electronics ana koya musu yadda ake gyaran shi a wannan fanni na RTV. Sannin ki da kokari Jamila Macika. To ba iya nan kadai abubuwan ake koyawa a makarantar fasaha suka tsaya ba. Akwai bangaren gini wanda ake kira da building engineering. Wannan babban bangare ne da ake koyar da yara fasahar gine-gine. A cikin wannan fanni yaro zai karanci ko kuma zai koyi da ake hada gini ko ake tsara gini a takarda da kuma a aikace. Abin da nake nufi da a takarda yadda zai koyi da ake zana gida, taswirar gidaje iri daban-daban, kana kuma ya mika wanda yake yin aikace, wato building engineer, wanda shine zai bada dama a haka foundation. Shi kuma wannan foundation da ake haka, wato ramin da ake sa ginin a ciki, akwai iyakar da ake aunawa, ba haka nan da ka ake yin shi ba. Dai wannan ilimi na building engineer na koyar da yara a matakin secondary a kwalejin fasaha. To don haka makarantun kimiyya da fasaha suna da matuƙar muhimmanci a gare mu. Yana da kyau iyaye mu dage mu rinka kai yaranmu waɗannan kwalejoji domin su sami ilimi daban-daban wanda za su mori kansu a rayuwa, domin su ƙaura cewa shawarar bar gurbi. Kira gare ku yan uwa matasa, maza da mata, ku duba damanku da hagunku, gabanku da bayanku, samanku da ƙasanku. Shin me ke tare da ku? Duk wani abin da kuka gani babu shakka ilimi ne ya samar da su, wanda kuke amfani da su kuke jin daɗi. Don haka mu tashi mu nemi ilimi na kowane fanni, domin shi a kullum ilimi zamantakewa ne. Ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbisa afkaka, kuma daga tafiyar ka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba, ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa mabudin rayuwa. Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba dan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba dan adam ba za ya ji daɗi ba. Zamantakewa. Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro. Za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi likin ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @Ilimi Zamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka 0800 98 43 84 88, wato 0800 98 43 84 88. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a email a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo, sai ku same mu a freedomradio.nig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com. Zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba dan adam ba za ya ji daɗi ba. Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne. Ilimi zamantakewa. Kimiyya da fasaha yaduwa take alkhairi ne. Ilimi zamantakewa. Ilimi a bangaren shugabanci shi ma hujja ne. Ilimi zamantakewa. Zamantakewa ma'amala san juna ilimi ne. Ilimi zamantakewa. Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka. Ilimi zamantakewa. Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki Jamila Abdullahi Macika. kamfanin Iyantama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano. Su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku. Ilimi zamantakewa. Mu haɗu a mako na gaba. In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbisa afkaka.
zamantakewa